ga ja'irin gari to me ya farin cikin ka wannan aiki da ake yi? Muna cikin farin ciki tunda ana aiki lafiya kuma yana tafiya daidai. Kai me kuke kallo a wayan ne? Bim suke kallo. To sannu Jaddaji ka Rasulu me ya farin cikin ka a wannan aiki da ake yi? Alhamdulillah Allah ya haɗa ni da dan uwana Hussein mijin Hajiya. Ya haɗa ni da su Aminu da Akras Kinmu. Yayi Toci na Hassan Gis da Ilyas Kantiri. Da duk wanda Allah ya sa gayyata ko ne yana farin ciki da aikin to shine farin ciki. Muna Da wani godiya. ya samu matsala to ni ma shine matsala. Ba za ma a same ta ba. Ba za a same ta ba. Wannan ita ce makeup ɗinmu ga tana cin biskit. Yeah. Wannan kuma artist ɗinmu ce ita ma ga ta nan. Yes. Wannan ma artist ɗinmu ce a cikin waƙar Jaddaji ka Rasulu. Wannan ma ga ta jogana. Yay. Ita ma actress ɗinmu ce. Yay. Da ko kora ba? A kore ki ba kina hanya.